ka je an zaɓe ka kana mu'amala da 'yan majalisar apc kana karɓar kuɗi biliyan mu ce ka bamu ba, ko mun yi sa'a ba ka bamu ba, in ba ma ce ka bamu. Gurin da ya kamata ka zo ka kawo wani abin kirki kace ba, ka ci kurum ka ci shiru, amma ba za ka ci shiru ba sai ka zo kana turo maganganu wanda suke marasa daɗi. In mutum ya ce in shiga apc, ina son shiga apc, ko ban ce ba zan shiga apc ba kuma har yanzu, amma a wannan matsayi ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa apc? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan acn ko ɗan cpc ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma mai ake yi ba a kafa gwamnatin tarayya. Mu muka tsaya muka yi aiki, mu muka kalubalanci federal government, ba irin rigima da ba a gani ba. Har 'yan majalisa ta nan an zo an kwashe an kai su an kulle su a Abuja. Babu sirar da ba a yi min ba, efcc, icpc, 'yan sanda, sss, kowa ba abin da bai ba. Mu muka kafa ta, mu muka yi jagoranci, mu muka hada tun daga Eagle Square, jiha 7 muka fita. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce. Wa suke magana wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza lokacin ba su kai 'yan mata ba. Yanzu su ne suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga apc mun yadda, amma ka kawo mana menene NNPP za ta samu, me darajar su abba kawo, me babu jihar da ba mu da ɗan takarar gwamna, ba inda ba mu da ɗan makarantar sanata da sauran kujeru da shugabanni na state da yawa daga cikin kuna zuwa jihohi, waye ya je jiha aka ce babu yasu. Duk wa'annan me darajar su? Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu yi, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. apc shekara 8 a ƙarƙashin buhari, ko guzuran goro, ko mun gode duk shugabannin da suke cikinta, saboda mu ɓangaren mu na pdp a lokacin nan ba mu da mu aka fara ba a zahiri, amma duk muna ciki aka yi, duk da suka gama suka ɗauke suka kai gida, me muka ce da su?